¿Creéis que Piqué debería dejar el Barça? Jules, ni ne Gerard Piqué. Kwanaki da watanni sun shuɗe, mutane na ta batutuwa dangane da ni har izuwa yanzu ban ce wani abu ba. To a yau ni ya kamata na faɗa muku ko wane ne ni. Gerard, ole. Kamar da yawa daga cikinku, ni ma magoyin bayan Barca ne. Na taso cikin ahali masu martaba ƙwallon ƙafa. Magoya bayan Barcelona. Da ina yaro san bani da sha'awar wasan ƙwallon ƙafa. Yayin da daga bisani kuma sai na yi sha'awar zamowa ɗan wasan Barcelona. Na ɗau lokaci ina nazarin abubuwa da dama a wannan yarinta tawa. Dangane da abin da ɗan ƙaramin Gerard ke tunanowa kuwa bai wuce cewa mafarkansa za su zamo gaskiya ba. Cewa da sannu zai zama ɗan wasan babbar Barcelona da kuma cewa sai ya lashe dukkanin wata gasa. Daɗin daɗawa kuma sai ya zamo zakaran Turai har ma da gasar duniya ta ƙasashe. Da kuma cewa zai gwabza da manyan 'yan wasa a tarihi. Haka kuma yana daga burinsa zamowa ɗaya daga cikin kaftin na babban ƙungiyar. Yana kuma da burin yin abokai na har abada. Yau shekaru 25 kenan cif da zuwa na Barca. Na bar ta. Kana daga bisani na dawo ta. Ni dai kan football ta gama mini komai. Ya ku magoya bayan Barca, kuma kun mini komai. Saboda haka a yanzu da dukkanin mafarkaina na yarinta suka cika, ina son sanar da ku na yanke shawara. Wato wannan doguwar tafiya ta zo ƙarshe. Kamar yadda na faɗa a baya ba zan je wata ƙungiya ba bayan na bar Barcelona, to haka abin yake har yanzu.